Kishiya bayan mutuwa. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 17. Kishiya bayan mutuwa. Wani mutum ne suna zaune suna taɗi da matarsa, sai kawai ta tambaye shi, yaushe ne za ka yi aure idan na mutu? Sai ya yi murmushi ya ce mata, ba zan yi aure ba sai kabarinki ya bushe. Ta ce, ka yi mana alkawarin haka? Sai ya ce, a kwana a tashi. Ajali ya cimma matarsa, ta yi jinya kaɗan, sai ta ce, gagarinku. Da aka zo jana'izarta, sai ya tuna da alkawarin da ya yi mata, don haka bayan sati ɗaya duk sai ya je ziyarci kabarinta ya yi mata addu'a. Amma abin ban mamaki shine, a kullum in ya zo sai ya tarar da kabarinta ɗanye kamar jiya aka binne ta. Sai da aka yi shekaru yana haka, ranan sai ya yi kicibis da ƙaninta, ya zo makabarta da ruwa a jarka. Ya ce, me za ka yi ne Halan? Ya ce, ina zartar da wasiyar 'yar uwata ne. Ya ce, me taimaka wasici da shi ne? Ya ce, ai ta roƙe ni bayan kowane kwana 2 in kwarara ruwa a kabarinta. Darasi: kishi kumallon mata, ko suna kabari suna jin zafinsa, mu tausaya musu.